an ce daga wannan kana da wucin wani a cikin zuciyar ku wallahi mun hausa kowa wallahi mun hausa kowa hausa wannan na buge kowa na kar kowa dan yaro ya buge na buge wa yaro na buge yaro wa zan buge ba da gaske ne ce jarumtar da kai yanzu ba za a samu kuma wanda zai yi takawa ba wallahi babu na wani shago ya ta yi wallahi babu yan bayar ga ƙari za su gyara su gyara ba su gyara ba kuwa ba su sana'a kawai business akwai wani mai gina rana yana sai ta ina zuwa biyu shi motoci wani sai ya ci wadda ta ɗage ya sai na wato yanzu gashi muna tare da horo ta mai sauraron mu sai ta ilalle da horo muke tare yanzu ni aka ko gare ne ya sani bro wannan jar ni ne wallahi haka da ko san ya sani otuma mai ta ba bro karo ne wanda kai ne kin samenta ta to mutuwa da kilo mi na boro no wata wata ka ne ba ti ne mutu ka na ti ka ka tu horo bai ne wani gana wannan sarki a wani takobi ake wani sarki uwa wani ba shi ni ne sarkin dambe tunan jawar Allah ya kora shi to ni ne sai Allah ya kora ni wani ado ya tere shi aka naɗa wani to haka horo kana da kwanda kai babu wani sarki babu kuci na hima ba sarki sai horo babu wani sarki sai Allah shi horo babu ne ina ne kuma da donan marke yana godiya saka mana na gamban fura mai asara ne amileto kada ka maganin wani arewaci sai ai kada ka maganin wani karka tsutsa mai cin mutum da sau sauran nawa
mara ta ka kai zallashi ni ko ina ga ruwa na san halin ka tun kana karamin ka Alhaji Awolu Kano mai hankuri yana Jamus babu gardama ba rigima su ne Jamus ba rigima sai dai kyauta ai mai so abin ka ba shi garaje kuma in yi nawa baya samu ba na man gida direban mota na man gida wai ina man gida direban mota Alhaji Awolu Kano ya kyauta na man gida direban mota daga kyauta sai sadaka bayan za ka ba a sadaka mai gida gode uban molan dambe ba hankun zanen kurna kune jamun na galkiya na Kano na ba kwashe-kwashe sai ti daidai